Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ina yi ma kowa fatan alkhairi. Sunana Abdullahi ana bugu. Ina yi ma masoyanmu na Najeriya da ma Afirka gabaki ɗaya sanarwar cewa za mu fara ɗaukar shirinmu mai dogon zango mai suna Ketawa ce. Insha Allahu nan da sati biyu kamin sallah babba za mu fara ɗora wannan fim namu mai dogon zango mai suna Ketawa ce a kan channel ɗin Ana Bugu TV. Insha Allahu kuma mu fim ɗinmu zai kawo mai hita don ranar Juma'a da ƙarfe 8 na dare. In Allah ya so ya yarda, don hakan ga an tsaya an natsu ga wannan fim mai matuƙar muhimmanci.